Yau dai kusan mako guda kenan da aka samu bullar wannan cuta a yankin karamar hukumar Gwale, inda mutane kusan 19 suka kamu da cutar, wadda da farko aka alakanta da amfani da ruwan wata rijiya a makabartar Dan Dolo. Sai dai daga bisani an samu bullar wannan cuta a wasu yankunan Kano, lamarin da ya sauya tunani game da musabbabin cutar. Rahotannin da muka tattara dai sun nuna cewa an samu bullar wannan cuta a unguwar Warure da kuma Dan Dago a karamar hukumar Gwale, sai kuma Kuyan Tasiri da Bubbugaji a karamar hukumar Kumbotso, sai kuma unguwannin Rimin Kera da Dirmin Iya da Kofar Mata, da kuma unguwar Sagagi a karamar hukumar Birni da kewaye. Haka ma an samu bullar wannan cuta a karamar hukumar Bunkure, inda rahotanni suka ce cutar ta jikkata mutane sama da 60. Mafiya yawa waɗanda suka kamu da wannan cuta dai na zargin cewa sun kamu da ita ne bayan da suka sha lemo, wasu kuma kunun tsamiya, yayin da wasu kuma suka ce sun sha kunun kanwa da sauran abin sha ko kuma abin da aka sarrafa da wasu sinadarai. Asibitin lura da cutuka masu yaduwa wato asibitin Zana da ke nan Kano, nan ne aka yi wa waɗanda suka kamu da wannan cuta sansani, kuma mun zanta da wasu daga ciki yayin da suke kan gadon asibiti. Sunana Bashir, wanda aka fi sani da Mati'u. Wallahi shekaran jiya ne dai na je daidai masallacin Juma'a na Sarki. So akwai wani lemo da ake cewa dinja. Sai muka ɗauke shi mu biyu muka tafi. To ni sai na sha guda, shi ɗayan sai ya sha rabi. Shi ya ɗanyi amma a gida ya samu sauki. Ni kuma abin har yanzu dai ina ta fitsarin jini. Da kuma jiki da amai da kuma jikina dai duk haka da sauransu. Lemo na sha dinja a unguwarmu, ji ne ina ciwon ciki, ina jiri, ina amai. Ni yau makaranta na an fito break sai na siya na sha. Da na sha ban ji komai ba sai da na zo gida kawai na jijjiri. Baya ga waɗanda suka jikkata a dalilin wannan cuta, an kuma samu asarar rai kamar yadda wannan bawan Allah da ya rasa dan uwansa ke bayyanawa. Sunana Abdul Shakur. Shi wannan dan uwana da Allah ya masa rasuwa kanina ne. Ina zargin lemo ne, ya je wajen wani gida nan makotan mu, ya je ya kai musu ziyara haka, to sai suka dan yi masa tayin lemo sai ya sha. To da su ma sun sha lemon gida kai. Su sai aka ji labarin irin lalurar take faruwa. To su sai aka zo aka tafi da su asibiti. To shi ba a ma gane ba sai daga baya yake cewa shi ma ya sha wannan lemon. A nata bangaren gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinan lafiya na jihar Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ya ce tuni gwamnati ta yi wa waɗanda suka kamu da wannan cuta gwaji ta kuma aika da shi birnin tarayya Abuja domin yin bincike a kai. To kawa yanzu saboda muna ta bincike domin tabbatar da me ya kawo wannan matsala, ba mu da cikakken wani suna da muke kiran cutar, amma dai cuta ce da take da alaka da abin da aka sha din, wato kamar food poisoning. Kuma mun ɗauki samfurin su kansu mutanen da ke ɗauke da wani larura ta mu, kuma tuni mun tura laboratory ɗin da take Abuja domin a tantance a ga me ke ciki. Sannan kuma mun ɗauki samfuri na ruwan da ake ta baba a kai na wani rijiya, shi ma domin a gwada tabbatar da ko yana ɗauke da wani abu, wani sinadari ko abu na cutarwa wanda zai iya kawo wannan matsala. Kwamishinan ya kuma ce a asibitin Zana kaɗai zuwa yammacin ranar Asabar akwai waɗanda suka kamu da wannan cuta har mutane 35. A da haka ya kira ga al'ummar Kano da su ƙara kula kafin cin duk wasu kayan kwalam da makwalashe. A nata bangaren ma dai hukumar kare haƙƙin masu saye da masu sayarwa ta jihar Kano ta bakin shugaban ta Bafa Babba Dan Agundi, waɗanda suka shiga bin kwakwafi kan waɗancan sinadarai, ya ce kawo yanzu sun bankaɗo buhunhuna 387 na irin waɗannan gurɓatattun sinadarai waɗanda wa'adin amfani da su ya kare a garin Gandurwawa da ke karamar hukumar Minjibir. Sannan tuni suka zarge wasu da ake zargi da hannu cikin hada-hadarsa. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.